Barkanka da shigowa Big 24 TV. Idan wannan shine shigowanka na farko, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Kai, kun ga wannan zuƙiƙe yarinya? Wallahi jiya na yana ta. Kai. Killing. Ganin ta kawai ne tana wucewa kawai na bi ta na sha gabanta na suku ba ta kun sani da kalamai. Akwai kalamai uga yanda ka san sharuka ga na rantse da Allah mun yadda ka san ba je maka da ba to yau sai ta kira ɗazu kusan awan mu biyu muna soyayya. Kai gaskiya ni ma kwanan nan zan samu wata tsaleliyar yarinya na wata. Kada Allah gafara ce ko ayan matsogata ne ai. Alƙur'an ba ku iya ganin mace a hanya ku bi ta. Kuma matsogaci ba zai taba zama gwani ba san yi yanda za ku waye ba a ce ku a bako na yan Kaduna alƙur'an ugani zan iya. Mana wallahi zan iya. Kai da Allah in ana maganar mazaje wanda za su iya abu wallahi tallahi ba za ku iya ba. Alƙur'an ugani ne sharukan din Najeriya. Duk yarinyar da na hukanta ina mata kalami lokacin da za ta ce tana suna ma wallahi za ku yi mamaki. Sai ku ga ta kasa. Wannan yadda ka san kifin rijiya dai. Wallahi zan iya. Wallahi tallahi ba za ku iya. Ni zan iya. A'a, ni shiru inda ba ina zaka iya mi. Shiru kai inda ba kasa na ake gaddama kokawa. Nan hanya ce ma tana wucewa. In mace ta zo wucewa ni zan sa muku 10,000 inda yau ka je ku yana ta ku an so nan bata. To ai ni ko ba ma a sa kuɗi ba haka nan banza ma ina tashin mace amma fa da an sa kuɗi in ba ku an so nan ba kuka dawo ba nasara wallahi tallahi sai kun ban 2,000 kun yadda mun yadda ni 10,000 ma ni zan ci wannan kekiyar mace na ai ko ba kaga wancan daidai da ni kenan wallahi in dai kuka dawo ba ku yana a wallahi sai mun yana har gila sai na sa dan mata ganin da kyau wallahi gila sai na sa dan da za su yi ba abin da wasu san ba abin da za su yi ba ce dan Allah ina so zan miki wata tambaya ne. Allah ina so na san sunanki sannan kuma ina so na san gidanku. Kuma me za ka faɗa saboda ina sauri ina kan hanya ne. Dama ina so ne na isar da wani sako da ke cikin zuciyata a gare ki. Ina nufin kenan ina son ki. What? Me kake so? Ina son ki. Kai ka fara min na wuce. Ai ki amsa min tambaya ta ba. Ta ya zan gafara ki wuce? Ya za ka maza na wuce ko yaya? Ki amsa min tambaya ta mana. What? Dama haka kuke? To ai in dai haka ne ni duk macen da za ta ci mutunci na ta mare ni ba zan taba soyayya da ita ba. Sha. da Allah da ki saurare ki san me na zo gurin ki ne saboda ina son ki manta da batun wayancan soyayyar da nake miki ta musamman ke sa na zo in ga miki cewa ina son ki kuma har ga Allah ke shiga cikin zuciyata ba zai yi in ganki ba kin yi min kuma ki wuce kuma ban je na miki magana ba dan Allah ki da ki amince da soyayyata kuma wallahi I love you dan Allah dan annabi ki rije ki amince da soyayyata wallahi ina son ki ke Qur'ani I love you da akan ki zan iya yin komai zan iya tsayawa akan titin jirgi ta markade ni zan iya shiga tsakiyar mota ya tafi ta kaina ta yi pieces da ni wallahi ko yanka ni zaki ki gunduwa da ni ki gutsitsira nama na wallahi na yadda wallahi ko sarata zaki dan Allah dan annabi masare ni ki tabbatar da cewa ina son ki wallahi na rantsi da Allah ina son ki dan Allah ki sara